Kutumar rabuwa yadda za a yi sai na nemo ma'anar wannan kalma ne gida ta kalmar ce ne ta shi ma wai I don't know kai din muna ciki ne gida aje kai ma din haka kake kai ba ai dai to yanzu mai gida mai abin yi ne ai duk yanda za a yi zuwa za mu iya mun nemo wannan kalmar cikin gari kawai za mu shiga Allah buɗa ka kai dan uwarka na san kai boko buwa ko kandi ba to kai tambayar ka zan yi dalla ba wata abun ba me ake nufi da wannan I don't know ban sani ba baka sani ba baka sani ba kai kuyi majja kuna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah Allah tambayar ka zan yi ka wani yake da mu buwa wallahi ba ni bane wallahi ba ni bane kai Allah kai sau ka ji me zan ce ma tambayar ka zan yi na san kai kai boko tambayar ka zan me ake nufi da I don't know ban sani ba kai baka sani ba oh no Standard on the track. ana ta kai wa guguwa ya gida wannan hayakin da kake gida ko ni profesa a nan bayan live ya kamata a ce mu je mu zabe shi na ga shi kadai za a iya samun amsar nan a wajensa ko ya kake gani kana da tabbacin za mu samu a wurinsa tabbas ina da tabbaci mai gida to inda haka ne kuma me kake jira kai tun ɗaliba ka tsaya kana fata mu je daga da su mai gida kalau kuwa inna lillahi wa inna ilaihi Profesa kaga kwantar da hankali mai gida ina magana in kwantar da hankali ba ba gane ni bane me ya kawo ku ban gane ka ba to tambaya zan yi maka kwantar da hankalinka wata kalma ce me ake nufi da I don't know ban sani ba ko tsoma durun wa kai din ma ka san me nake nufi jarumi ga wutacce जन्म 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 साथ चलना कसम तुम्हें Allah raba mu da jahilci jahilci ai masifa ne to bari ka ga na ma fasa aikin
Don't run! Murid ka! Murid ka, don't run! Ay! Murid ka, don't run! Murid ka, don't